Zainab! Zainab! Ko babu kowa a gidan ne? Zainab! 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 Ina lillahi wa inna ilaihi raji'un. Zainab! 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 Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Zainab kace mun haka. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Fahad, kalmar da kake faɗa dama da gaske kake? Har zuciyarka da gaske kake? Wallahi ba ni na kashe ta ba. Wallahi ba ni na kashe ta ba. Fahad. Wallahi ba ni na kashe ta ba. Lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wallahi ba ni na kashe ta ba. Salome Gadi. Salome Gadi. Salome Gadi. Wai wa yake min danki? Fahad. Zan fita. Duk wanda ya zo numa na kace masa bana nan. An gama. Na yi tafiya sai nan da kwana 3 zan dawo. An gama. Ka ji me na gaya ma ko? Kwarai. Take care. Ya banki hayaki. Tunda na ji labarin mutuwan ƙawata, bacci ya ƙaurace a idona. Ban taɓa tunanin Fahad zai iya aikata haka ba. Wayyo Allah. Wayyo Allah. Wayyo Allah. Ba na addu'ar Allah Ubangiji ya ƙara nuna min rana irin wannan ranar da na gani. Kai. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wayyo Allah Zainabu. Ina ma mutuwa ba ta yi gaggawa ba. Ina da buri akan ƙawata.
amma hakan bai samu ba. Allahumma amin. Umi na yi rashin Zainabu. Ina ma mutuwa ba ta yi mata gaggawa haka ba. Ta kuma Zainabu Allah cikinta. Allah ya sa ta huta. Allah ya sa aljanna ce hukumata. Shahadar. Barka. Ya lafiya? Mun zo neman Fahad ne, kuma sai muka ga gidan abu. Shi saka ka ji. Ai idan gari, dai balangada ne, ni ne, masanin komai. Fahad ya kwana a gida kuwa? Kai, ai yau kwanansa uku. Bai kwana ba. Kwana uku. Kwarai ba. Ka san abubuwa da dama dai kenan da alama. Ai duk motsin kowa a gidan nan a ido na yake. Shige da fitan kowa. Ke? Duk wani abu da yake faruwa ko kuma shiga da fitar mutane a cikin gidan nan ka sani kenan kana gani. Shige da fitan kowa ido na yake. Ina ganin zai taimaka mana wasu binciken da muke a wannan bincike. Me gadi? Za mu je ofishinmu da kai, akwai tambayoyin da muke so mu maka, za ka taimaka mana a wannan bincike da muke. Ofisa, in je ofis in yi mai kuma? Karka damu, in mun gama tambayar ka za mu sake ka dawo gida kuma mu da kai da kanmu. Karka damu. Ofisa, ka dai ba mu haɗin kai. Ba kowa a gidan ba. Ba kowa a gidan. Ba kowa. Ba kowa a gidan yana kai. Jama'a. Yo Allah na. Yo Allah. Me yasa mutuwa da ke min gaggawa? Me yasa mutuwa ba ni kika dauka ba kika bar min Zainabu? Yo. Yo Allah na. Taɓa sanin mutuwa tana da ɗaci wasu yau. Komai ba zan iya ba saboda ki. Yo Allah. Bai ce kin san me ke faruwa? Na ga 'yan sanda a kofar gidan su Fahad, wai sun zo neman shi. Wai an ce ya kashe yayarsa. Ƙarya kike yi. Sharri ake masa. Fahad ba zai taɓa yin kisan kai ba. Ke da Allah rufe wa mutane baki. Ƙarya ake masa. Ke da kullun zancenki in an zo an gaya miki gaskiya ba za ki yadda ba. Ai ni na san dama haka za ta faru, kuma kullun addu'ar da nake Allah ka abin da zai kawo ya shiga tsakaninku ya raba ku da ke da shi. Ba tun da ya kashe yayansa, ke ma bai wuce ya kashe ki ba. Har kike cewa kina shaida sai ba zai aikata ba.
kin san shi ne ko kin san halinsa za ki dinga faɗin wannan kalmar ba zai aikata ba? Ki rabu da ita. Kullun shawara da kike bata kike gaya mata gaskiya, ina jin ku kuma na san abin da kuke ba ta ɗauka ne. Addu'ar da nake mata kawai Allah ya shirye ta. Sha sha sha. Shikenan. Babu wani abu. Ka kwantar da hankalinka. Insha Allah hukumar 'yan sanda za ta iya bakin kokarinta na ganin ta damƙe Fahad. Ɗan kai dai wallahi na gode, amma a taimaka a zurfafa bincike. Wallahi babu wani abu a raina yanzu illa in ga cewar an kama Fahad, an gurfanar da shi gaban shari'a, ya fuskanci abin da ya aikata akan matata. Haka ne. Kama Fahad ba zai yi ba, dole sai da haɗin kanka. Dole sai ka ba mu haɗin kai da goyon baya da taimaka mana da duk wani information da kake ganin za ka iya providing na ganin ya taimaka mana a wannan binciken da muke yi domin gano sahihi da kuma gaskiyar lamarin nan. Don mun je gidansu amma ba mu same shi ba, amma mun yi nasarar kama mai gadinsu, ko za mu samu wani information a gurinsa. Zan so idan kana da wani information da za ka iya ba mu, ka taimaka mana ko yaya yake. Wala Allah abin da za ka faɗa mana zai taimaka wajen ganin ya buɗe mana wata hanya da take rufe akan wannan binciken da ake. To gaskiya a yanzu dai babu, sai dai ni a tunanina me zai hana a nemi abokinsa wanda kullum tare suke, kuma ko ina za su je tare suke zuwa, hatta gidan nan idan Fahad zai zo tare suke zuwa da shi. Ina ganin idan za a neme shi, Gibson sunansa, za a sami labarai masu amfani a wurinsa. Shi Gibson ɗin? Abokinsa. Kuma ka ce har nan gidan suna zuwa tare. To kana da adres ɗin shi Gibson ɗin ko kuma inda za mu iya samun shi? Rake dai wallahi Gibson ba shi da wani takamaiman wurin da za a iya samun sa. Amma dai ina da hotonsa da zan iya baka, kuma na san hoton zai taimaka kwarai wajen bincike. Okay, that is good. Shi ma zai iya taimakawa. Ah, wannan shine Gibson? Shine Gibson sa. Ai na san yaron nan. Domin akwai kes ɗinsa da ya taɓa zuwa gaba. So definitely na san fuskar. In dai wannan ne ba zai gaga ba. Babu matsala. Insha Allah idan akwai wani abu kuma za mu ƙara neman ka, yanzu za mu koma office. Yeah. Thank you very much. Na gode. Yawwa Allah shi kara. Na gode. Ba mu. Na gode. Na gode. No, aikin mu ne ai dole ne. Na gode. Ba mu. Na gode. Sannun ku. Na gode ranka. Na gode wallahi. Na gode.